Yara masoya ne tauraron zamani. Yara masoya ne tauraron zamani. Shuguru yaro na masoya na gaishe da ku. Maza da mata kun san ba na gaishe da ku. Kun nunan kauna kun san dole na gaida ku. Yan maniga na gangara sasa sai da kai. Yayi na gida na kasan ba dai sai da kai. Zo yan maniga kafi sai da kai. A fagen wake na kasan dole na sa da kai. Bala ka sarafa sai da kai. Nunan kauna kasan dole na sa da kai. Hamza wasu yama na gaishe da kai. Fagen hake na kasan dole da gai da kai. Tabare kan waka mai gida na sai da kai. Sai na bare ka kasan ban manta da kai. Awwala ango Fatima Zara sai da kai. Angon Suwaiba alƙawarin su sai da kai. DJ Jamila aboki na gaishe da kai. Da aboki Musa mai zamani ba sai da kai. Angon ne ya tafi lokaci dai sai da kai. A fagen hake na kasan dole da sa da kai. Isa ka baba masoya na gaishe da kai. Taro nan kauna kasan dole da gai da kai. Da aboki ne kaɗan soyayya sai da kai. Yaro mai zumar so hawa sarafa sai da kai. Sai taso dan fillo aboki sai da kai. Da aboki a wani kare babban manta da kai. Hajiya barka birnin Saudiya sai da ke. Sundunan kauna ne dole da sa da ke. Da aboki yar Usman kasan sai da kai. Rashida yan mata jantin sai da ke.